Yawwa, yau na zo da sabon salo. Yau gasan wanka za a yi. Na manya-manyan jarumai kowa yawan kuma ga waye ko kowa iya wanka. Musamman Adam ya zango, kawo dan sarki hamisu bureka, auta kowa yi wanka mu je. Haba auta a ce gasan wanka ka shiga ruwa kuma ka kama wanka. Haba kai kuwa, ka ci 25% bisa da kawo dan sarki. Haba kawo dan sarki, a ce gasan wanka guda mun ka iya daure igiyar takalmi. Haba haka za ka yi, ka ci 35% bisa da hamisu bureka. Yawwa hamisu bureka, ka yi kokari a gasar wanka da aka yi. Ka ci 90% bisa da ma'ana ka ci kashi 90 bisa da mu haɗu da ku a gasar wanka kashi 2. Ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. S Ahmad Tudawa TV ta ku ce.